Dan Allah ‘yan uwa ku saurari jawabin Sayyidi Munir Adamu Koza. Ku saurare shi da kyau ku ji abin da yake faɗa. Wani ya zo ya tashi yana cewa kalmar mata da kalmar halaka duk abu ɗaya ne, da halaka fulanun da ma'anan wane ya mutu. Ya ce idan mutum ya mutu zaka iya ta ya halaka a yaren larabci daidai ne ba laifi. Da ya tashi sai ya ɗau misali ya rasa wanda zai buga misali da shi duniyan nan sai sai na Rasulullahi. Ya ce da haka zaka iya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kaza. Ya kawo wannan kalmar. Kuma ya ce wai karatu ne yake koya mutane. A Najeriya nan sai na yi rubutu a page ina ce na gane karatun nan yadda malam ya faɗa gaske ne duk wanda ya mutu ana sha ya halaka na yarda da haka tun da na gane yanzu na yarda malam Abubakar Gumi halakakke ne, Ibn Taymiyyah ma ya halaka, Jafar ma ya halaka, Albani Bature ya halaka, sai na rubuta wannan. In ka ga yadda aka rika zagi na da malamai na da iyayena dan na ce Jafar da Albani ya halaka, amma an manta wannan kalmar malamin su ya liƙa wa Annabi Muhammadu ita. Da na ce na koyi karatun na liƙa wa malam Jafar da Albani da Ibn Taymiyyah sai aka ce wai ni da halakakke ne nisi dan ne iyayena ma kaza malam, duk wani mai daraja ido na ba wanda ba a rubuta a cikin comment an zage shi dan na ce Ibn Taymiyyah ya halaka, kuma koya mun aka yi nace na iya. An ce ilimi aka bani ko ai da sai su wuce Allah maka albarka Munir, ka gane karatu haka yadda ka waɗannan duk halakaku ne, ina haka za su faɗa. Sun yarda a liƙa wa shugaba alaihi salatu wasallam ba komai, amma waɗannan malaman nasu in ka liƙa musu duk mai daraja idan ka sai an zage shi. To kun ji abin da ya faɗa ko? To yanda ya ba da labarin ta faru da shi ɗin nan, ni ma haka ta faru da ni. Kawai ne postin na ce Jafar ya halaka, Ibn Taymiyyah ya halaka, Gunguman Gumi ya halaka, duk na ambato malamansu na ce sun halaka. In ka ga yadda suke tsine min albarka, abin zai baka mamaki. Kenan su da kansu sun san ƙarya suke, kalmar halaka ba ma'ana ɗaya gare ta ba. Ba ma'ana ɗaya gare ta ba. Tana nufin wato a mutu a wani wajen, kuma a wani wajen tana nufin a faɗa wa azabar Allah. Shi ne ma'anan halaka. Ma'ana biyu gare ta, harshen damo gare ta. Shi yasa in ka jingina ma matattunsu sai su tsine maka. Amma saboda wahabiyawa maƙiya manzan Allah ne, saboda maƙiya annabi ne, ba sa shiri da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da malamin su ya jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka goya masa baya. Suka yi gaba ɗayansu ma suka fito suka ce duk abin da ya faɗa a kansa suke. Ku saurara fa ku ji abin da malamin su ya faɗa akan annabi. Na san abin ba daɗin ji, amma dan Allah ku yi haƙuri. Saboda muna son mu kafa musu hujja, ku sake sauraron abin da ya faɗa. Ko a ce halaka, ko a ce mata, ko a ce fan ya ƙare duk ɗaya ne. An gane ko? Mun sha faɗar wannan. A gargajiyar Bahaushe, kalmar mutuwa ta ne masa nauyin ya faɗe ta ga manyan mutane. Ba zai ce annabi ya mutu ba, sai dai ce annabi ya faku. To amma a larabci, da ka ce ya mutu, da ka ce ya yi wafati, da ka ce ya halaka duk ɗaya ne. Ana iya cewa annabi ya halaka, ana nufin ya mutu, ana nufin ransa ya bar gangan jikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Allah ya jaddada tsine maka albarka. Dan kai wannan ba wai ya tsine ma za mu ce ba, sai dai mu ce ya ƙara tsine maka albarka. Dan tuntuni kai tsinanne ne. Tuntuni kai tsinanne ne. To yan uwa kun ji abin da ya faɗa ko? Ya ce zaka iya cewa wane ya halaka. Ya jingina wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To bari ka ji abin mamaki, su kansu sun san ƙarya suke. Bari ka ji maganar da Jafar yayi akan kalmar halaka din. Ya ce wai wasu 'yan ɗariƙa sun ce duk wanda baya ɗariƙa ya halaka. Ku saurara ku ji. Galibi haka 'yan bid'a suke wa Alƙur'ani, haka suke wa hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na taɓa jin wani malami ba kunya ba tsoron Allah a cikin rediyo. Wannan kusan shekaru 10 da suka wuce a rediyo Najeriya na Kaduna yana cewa dukkan wanda ya mutu baya cikin wata dariƙa to halakakke ne. Aka ce me hujja? Yace innal ladina kafaru wa saddu an sabilillahi qad dallu dalalan ba'ida, innal ladina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa. Sai fasara wannan da dariƙa. Kun ji abin da Jafar ya faɗa? Kun ji abin da Jafar ya faɗa? An jingina musu halaka, an ce in ba su yi dariƙa ba sun halaka. Yace wasu suna faɗa. Ya ce wani ya fito yana faɗa, kuma bai yadda ya halaka ba, bai yadda zai halaka ba. Bai yadda zai halaka ba, me yasa bai yadda zai halaka ba? Saboda ya san halaka mummunan abu ne. Saboda haka ya fito yana ƙalubalanta wanda ya ce zai halaka idan bai ɗariƙa ba.
idan da halaka mutuwa kawai ta ke nufi a wajensa da cewa zai to dama kowa zai halaka mana, dama ko baka yi ɗariƙa ba za ka halaka, to da ba zai nuna alamar damuwa da maganar ba. Kaga ashe ‘yan iska su kansu sun san cewa halaka kalma ce mai harshen damo, a wani wajen tana nufin mutuwa, a wani wajen tana nufin mutum ya faɗa wa halaka, ya faɗa wa azabar Allah. Tunda kuwa kalma ce mai harshen damo, tarbiyyar da Alƙur'ani ya koyar da musulmai shine ba a jingina kalma mai harshen damo ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haramun ne. Ga yanan Allah madaukakin sarki qat'an yana gaya wa sahabbai, ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina, daga yau ka ku ƙara kiran manzon Allah da ra'ina, wa qulun zurna wasma'u, ku ce unzurna, ku canza kalma, tunda ra'ina tana da ma'ana guda biyu, za ta iya ɗaukan saurare mu, za ta iya ɗaukan wani ma'ana kaman a ce soko ko wawawan mu. Saboda haka tunda duk da ma'ana mai kyau ku kuke nufi, haramun ne ku jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ita, daga yau ku canza. Qur'ani ya koyar da mu wannan tarbiyyar. To kai sai ka zo ka ce zaka iya cewa wane ya halaka, ka saka sunan manzon Allah a wajen. Kuma duk makiya Allahn duniya gaba ɗaya lakurawa ‘yan izala makiya annabi, kuka yi taron dangi kuka ce duk abin da ya faɗa a kansa kuke. Ba ma ku yadda a hukunta shi ba, in dai za a hukunta shi sai dai a hukunta ku gaba ɗaya. Haka uban daba ya fito ya faɗa. Ka gani? To in za ku bar izala ku bar izala. Izala hallaka ce, izala gidan makiya annabi Muhammadu ne. Allah madaukakin sarki ya raba mu da makiya annabi a duk inda suke.